بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يوم musulmai, barkanku da wannan lokaci. Da Allah, kafin na shiga topic ɗinmu wato maudu'i, zan so ku bani dama domin na sanar da waɗanda ba su sani ba game da rasuwan yayata, wadda Allah yi wa rasuwa a 'yan makonni 3 da suka shige bayan da ta haifi ɗa namiji. Allah Ubangiji, muna sa ran insha Allahu tana daga cikin shahidai, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisi akan wato mace wadda ta rasu a lokacin haihuwa. Allah Ubangiji ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljannatul firdaus ce makomarta da mu baki ɗaya. Allah ya ba mu ladan rashi, Allah kuma ya ba mu haƙuri na wannan rashi da muka yi da sauran rashe-rashe da muka yi. Allah ya gafarta mana da su baki ɗaya, Allah ya haɗa mu da su a gidan aljannatul firdaus ya rabbal alamin. Allah, kamar yadda kai alƙawari, ya Allah ka sada mu da su a cikin gidan aljannatul firdaus ya rabbal alamin. Ya Allah, ka amsa shahadarta, Allah ka sanya ta daga cikin shahidai ya rabbal alamin. Allah ya sa tana daga cikin shahidai ya rabbal alamin. Haƙiƙa na tasirantu da yayata Rabi, haƙiƙa wato na shaku da ita sosai. Allah Ubangiji, albarkacin rabuwan da muka yi ba mu haɗu ba na wani lokaci mai tsawo, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ainihin wato sada mu a cikin gidan aljannatul firdaus a ranar gobe kiyama ya rabbal alamin. Hakika muna ta waya a yan wato ainihin baya-bayan nan, muna ta waya cewa insha Allah 'yan watanni ina nan tafe, tana ta murna, muna ta wato ainihin waya akai-akai kamar yadda muka saba. Hakika Rabi na wato tasirantu ita sosai a rayuwata, kuma wato ainihin samun yaya irin wato malama Rabi, hakika wato ainihin dace ne babba da duk wanda ya samu wato yaya kamar ita, domin hakika tana da ainihin wato tausayi da kuma sanin ya kamata, tana da ainihin wato fahimta, kuma Allah ya sanya ta wato mai son addini ne sosai da kuma son neman ilimi na addini, har ta kasance tana wato ainihin koyarwa, sannan kuma tana kuma zuwa tana koyon karatu na ilimi na addinin musulunci. Hakika rasuwan malama Rabi'a babban rashi ne a gare ni da sauran 'yan uwa baki ɗaya. To amma muna cike da imani da yadda da ƙaddara da hukuncin Allah subhanahu wata'ala, kuma muna fatan samun lada a wurin Allah subhanahu wata'ala, kuma tare da cike da imani da fata na cewa insha Allah za mu haɗu da su a cikin gidan aljannatul firdaus insha Allah a ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin alƙur'ani mai girma, bismillahir rahmanir rahim, ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله العظيم. هكذا الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. صدق الله العظيم. sannan Allah ya faɗi mana a cikin alkur'ani mai girma cewa zai jarabce mu. Allah ya ce: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم عندك أحتسب مصيبتي فأجرني فيها وأبدلني بها خيرا منها. Allah ya ji kan Malam Arabi, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan kakanninmu da 'yan uwanmu, duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muka yi saura, idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah, ka haɗa mu da su a gidan aljannatul firdaus ba tare da ka azabtar da mu ba, ya rabbal alamin. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka mana afuwa, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu da rahamarka, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. To masu sare, zan shiga wato maudu'in mu wanda na ainihin faɗi zan gaya muku a game da wato ainihin abin da yake nema ya tinkari wannan al'umma ta musulmai a Najeriya, musamman dai a arewacin ƙasarmu. Wato hakika ba ma jin daɗin yanda almajirai suke wato barkatai suke yawo haka cikin rashin tsari, cikin wato dauɗa da rashin tsari da rashin kula yanda suke a arewacinmu na Najeriya haka. Hakika karatu, neman ilimi na addini wajibi ne, farilla ne akan dukkanin musulmai. Don haka muna goyon baya 100%, ya zama dole mu goyi bayan neman karatu. To amma ya kamata ya zama da komai akwai tsari kamar yadda addinin musulunci ya tafiyar. Ba mu rinƙa yin abu muna ainihin wato yin sake da kuma rashin wato ko in kula akan lamarin da ke faruwa. Hakika tsarin almajirai a arewacin ƙasa ta Najeriya wato abu ne na ban takaici sosai. Muna da almajirai da daman gaske, miliyoyi ƙananan yara waɗanda ake ɗauko su a kai su nan da can da sunan karatu. To amma galibinsu da wuya suke ɗaukan karatun da ake tura su saboda matsananciyar hali da suke ciki. Yayin da muna da miliyoyin masu kuɗi na arewacin ƙasar musulmai, babu wani tsari da aka ɗauka domin ganin an tafiyar da tsarin almajiranci da neman ilimi na almajirai a arewacin ƙasarmu ya kasance yana tafiya da zamani ba tare da su rinƙa gararan ba akan titi ba, su ɗauki karatu fiye da tsarin ma da ake a baya, tunda an samu hanyoyi na ci gaba na ilimi. To amma kuma abin takaici, mun yi sake har yanzu tsarin tun shekaru ana ta bin shi. Sai ka ga mutum kawai ya haifi ɗa, shi ko dai da wata manufa ko dai da manufa na cewa shi ɗaya daga gaske yana da niyyar cewa ɗan shi ya ɗauki karatu ne na addini. To amma kuma saboda rashin sanin ya kamata sai ya saki ɗan haka kawai ba tare da kulawa ba, ya je yana garran ba a wata jiha, ko kuma gudun wato ɗaukan nauyi da dai talauci da makamantan haka. To duk irin waɗannan abubuwa abu ne na takaici. Don haka ya kamata lallai mahukunta a ƙasarmu su tashi tsaye domin su gyara. To hakika abin takaicin ma da muke ciki a halin yanzu shine wani reverend da yake arewacin ƙasarmu wanda yana jin yarenmu, ya taso tare da al'ummarmu. To amma kuma tarihi ya nuna cewa wannan reverend ɗin wanda yake wato babban limami ne na Kiristoci, wannan reverend ɗin hakika yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙin al'umman musulmai na arewa. Hakika Reverend Martin Kukah ya yi ƙaurin suna sosai wajen yin ƙazafi da sukan addinin musulunci da tsarin shari'ar musulunci da muke so mu bi a arewacin Najeriya. Ya daɗe yana mana suka akan harkoki na shari'ar musulunci wanda shine rayuwarmu, kuma ya daɗe yana wato ainihin zagi da yin ƙazafi ga shugabanninmu musulmai na arewa.
amma sai yanzu yake ganin cewa ga wata dama ta samu, ya je can ya yi zamansa a ƙasan waje, inda yake cewa akwai wata cibiya ko wani ɓangare a ƙasan waje da za su ainihin sa hannu tare da cibiyarsa ta TKC, wato the Kuka Center, tana nan a Najeriya, domin ganin cewa sun koyar da almajirai har miliyan 10 a Najeriya, arewaci kenan. To mu za mu yarda da wannan? Wani irin rainin hankali ne shi Kuka yake ya ɗauka, wato yake wa al'ummar musulmai? Shin abin har ya kai ga haka shi a cibiyarsa ce za a je a koyar da almajirai musulmai, 'ya'yanmu, ƙannenmu, mu ɗauka mu bashi, da yake mu kuma ya ɗauke mu ba mu san abin da muke yi ba kenan? Shin za su taɓa yadda cewa wata cibiya ta musulmai su tashi kawai su je su ɗauki 'ya'yan kiristoci su rinka koyar da su? Za su taɓa yadda? Da duniya ta tashi, da lokacin an dinga kai ƙara ƙasashen ƙetare da zage-zage da cewa za mu musuluntar da yaransu, za mu musuluntar da Najeriya baki ɗaya. Amma ya zo ba kunya ba tsoro ke cewa cibiyarsa ta sa hannu, tana shirye-shirye da za a zo a ainihin wato koyar da almajirai. Ba mu ƙi duk wani tallafi da kake so ka yi ba, saboda zaman tare. In kaga za ka yi wani tallafi ga al'ummar musulmai, wannan zamantakewa, mu ma kanmu musulmai za mu iya tallafa muku idan wani abu kuna bukata na wani abu, saboda zaman tare da ake ciki a ƙasar tamu. Amma dole zai kasance ne ta hanyar shugabanni da ainihin cibiyoyinmu na musulmai, kuma haka ɓangaren wato cibiyoyinku na kiristoci. Amma ba haka kawai ka zo kawai ka ce wai ga ka ga center ka ga cibiyar ka saboda wani kwangila da ka ɗauko da neman suna, ka ce za ka kawai kwashi yaranmu kuna koyar da su a cocukanku, a cibiyoyinku ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Tsarin koyar da almajirai, gwamnati ne ya kamata ta ainihin ɗauki nauyi tare da dukkanin wasu wanda suke da ruwa da tsaki a arewacin Najeriya na shugabanci, tun daga kan gwamnoni, shugabanni na ƙasa, wato shugaban ƙasa da gwamnoni da sarakuna, tun daga su har zuwa wato ainihin mai unguwa. Duk alhaki ne da ke wuyansu su san da za a yi a sanya tsari da za a zamanantar da koyar da ainihin ɗalibai wanda suke wato almajirai, tare da kuma kare mutuncinsu, da kuma ainihin wato sanya tsari na zamani domin koyar da almajirai, da kuma hana su garramba kamar yadda suke a halin yanzu, tare da tsawatar wa iyaye da kuma sanya dokoki da ya kamata na ganin cewa kawai mutum dole sai an yi rijistan yara, an kasance an san ubansa, an san abu, ya zama a tsari. Ba haka kawai a rinka ainihin sakin harkan wato almajiranci da suna garramba, san ba su da abincin ci, suna yawo cikin dauɗa da dai makamantan haka, abu cikin wato abin ainihin takaici. Bai kamata ba. Ya kamata mu farka mu mutanen arewa musulmai, kada mu taɓa sake wata cibiya ta kiristoci su zo kawai su ɗauki 'ya'yanmu wai da sunan za su koyar da su abin nan wa ilimi. Ma'ana mu ba mu da tunanin za mu koyar da 'ya'yanmu da tsarinmu yadda muke so, a ku ne za ku koyar da su, saboda kun ɗauke mu kawai talakawa ko? Abin ya kai ga haka. In za ka taimako, kake son ka taimako, me zai hana ka bi ta hanyar Jama'atu Nasrul Islam? Me zai hana ka bi ta hanyar JBUS, wato Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah? Me zai hana ka bi ta hanyar Murid? Me zai hana ka ga cibiyoyin na addinin musulunci da yawa ka bi ka ba su taimakon su tsara yadda za su yi, sannan kuma ko ka bi ta hanyar gwamnati, tun daga kan federal government zuwa state government, duk ka bi ka ba da wannan tsari, ka ba da taimakonka. Ba dole sai an sa sunanka ba, taimako ne ka ba daga ƙasa. Amma a zo ya zama na cewa ka zo ka ce wai 'ya'yan musulmai su zo cibiyarka ka koyar da su. To irin wannan shigo ba zurfin ba za mu taɓa yarda da ita. Kuma ka san cewa mu fa ba wai sakarkaru ba ne.
kana son ka yi taimako a zauna lafiya a ƙasa a rinka taimakekeniya zaman tare kamar yadda mu musulmai muke bukata muka kasance muna yi tuntuni, to babu laifi ka taimaka. In ka za ka ba da wani taimako ga musulmi ba mu ce ba, amma ya kasance ta cibiyar musulmai su suka gani su suke ainihin wato bin tsara abun, ba wai ta hannunka ba. Saboda haka ba za mu lamunce wa wannan ba. Abu ne da ya kasance dole tun daga shugaban ƙasa, gwamnoni da sarakunanmu, tun daga sarkin musulmi sarki Muhammad Sa'ad Abubakar mai martaba, muna ainihin wato kira da su sa ido akan wannan lamari, kada su lamunce wa wannan ainihin wato Reverend ya ainihin zo ya yi wannan shishigi a cikin harkokinmu na musulunci. Ba wani za mu yadda da wannan. Ba za ka nuna mana cewa kana son 'ya'yanmu da sauransu ka ɗauke su cibiya ba. A kudu 'ya'yan Yarbawa lokacin da 'yan mulkin mallaka suka shigo, da haka aka ainihin mayar da dama daga cikin Yarbawa Kiristanci, aka sa su Kiristanci yayin da musulmai ne. Ba za mu lamunce wannan lamari ba. Muna ainihin kira ga dukkanin masu ruwa tsaki, mai martaba sarkin musulmi, mai martaba sarkin Kano, mai martaba sarkin Zazzau, duka da sarakunanmu na arewa da su sa ido akan wannan lamari, kada su yarda da wannan. Da dukkanin cibiyoyi na addinin musulunci su sa ido sosai, kada su yarda wani wanda yake ba a cikin mu ba ya sa mana hannu a cikin lamarinmu ba tare da sanin mu ba tare da tsarin mu ba. Wani ya kawo mana wani tsari nashi ya ce wai zai tura mana yara a cibiyarsa. Ba za mu yarda da wannan ba. Wannan sako ne daga gare ni, don Allah a isar da wannan sako, a tabbatar hakan bai faru ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.